tausayi, sannan sirrin cikin zukata su ji zasu. Wannan kauna an kasa sanin tabar ayi, kaunar da take tsakanin Khadija da shugaba. Isa annabi cika wallahi mubaraka, kin yi hidima da jiki kuma kin hidimar zaka. Kun raina addini azalin kiyas daga, sannan babbar baya mata ma ba su kai kiwa. Abban malam ka shayirin jikokin ki ne, shayina mai sharifiya ko sirikin ki ne, in ka kusanci sadafu don masu mutu ta ba.